wasu manyan ayyuka za ka iya danna mana kalmar ta alamar lakin da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen fasiyan ayyukan wannan muke kawowa a kowane lokaci. Duba da wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke taka rawar gani kuma suke fitar da ayyukan su iri daban-daban. Amma ya cewa wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙa da suke fitar da waƙoƙinsu masu daɗi masu ratsa zuciya. Wannan idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗinta kuma ka tabbatar da cewa waƙa ce wacce tabbas za a yaba ita ma tabbatar da cewa an yi mata sharing. To duk wanda yake bibiyar da wannan channel din yake bibiyar dukkan wasu ayyuka da muke kawo zai iya mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu group din shi na watsa da na fiye domin ya ƙara tabbatar da cewa yana bibiyar wannan ingantaccen channel din wacce a kowane lokaci burin ta fatan ta shine ta kawo dukkan wasu manya-manyan ayyuka kuma wurin da take fitarwa kuma kukan kuna son kuna jin daɗin wannan fitattun ayyuka wanda take kawo muku kuma kukan kuna jin daɗin wannan ingantaccen ayyuka wanda idan ku ji su za ku ji su ku ji daɗin su kuma za ku yaba da su. Ku ci gaba da mana shiya da ku lakin a cikin ingantaccen channel don wacce aka fi sani da Kanawan Dabasu TV. Domin hakan ne zai tabbatar da cewa fa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan ayyuka masu daɗi masu zuciya domin na tabbatar da cewa Sani Auta MG Boy a waƙoƙin da ya fita a shekarar 2023 waƙoƙi ne wanda tabbas na san kun ji su kuma kun ji daɗin su kuma kun yaba da su. Kuma su da dama shi yaron sun yi na waƙoƙin kuma sun tabbatar da cewa hakan ya faru. To haka ma za ku yi mana commenting da lakin a cikin ingantaccen channel din domin ku cewa da mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu uzurukan ku na watsa da domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar mu kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan ayyuka wannan muke kokari muke kawo muku ba ku kanku kuke jin daɗin wannan fatattun ayyuka wanda take kawo muku wannan channel din mai albarka. Fatan dukkan wanda ke bibiyar channel din nan zai iya mana share din bidiyon zuwa group din ku na watsa da Facebook kuma hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu ayyuka masu daɗi masu zuciya. Muna ƙara muku godiya iya godiya musamman wanda suke mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu group din su na watsa din da na Facebook. Mun gode sosai mun ƙara kasancewa da kuma a dukkan wasu fasiyan ayyukan mu wanda tabbata da cewa masu da dama suna jin daɗin su kuma suna matuƙar jin daɗi ayyukan da muke kawo musu a cikin channel din. To mun gode sosai muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin ingantaccen channel din wacce aka fi sani wata kan da Kanawan Dabasu TV wacce a kowane lokaci fatan ta burin ta shine ta kawo dukkan wasu manyan ayyuka wanda za ku ji su ku ji su kuma ku yaba da su. Mun gode sosai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin ingantaccen channel din mai albarka.